kwanai gani na gida, da saran da bani duba baki na gatari na farga ta jajinai wayoniya. To ita duniya budurwar wawa ce hankace, to mai hankali kadai shi ne zai sani. Sanan duniya rawar 'yan mata take duwan inda ya yi gaban kuma ya zai mun sani. Ni na ɗauki duniya ta zamin masoyiya, in kun zo kira na ya kwace mini, in kun kira ni wa koko bugun barewa ba za ni damuwa wannan duniya. Da na samu ɗaukaka sai kwanarin gabar raka gani na nake ko babu mai mun hani. Bana san shiga cikin duk jama'ar garinmu don ko bana bidar wadansu sai mun tuni. Ɗagawa nake cikin suna ɗauki rayuwa da ƙarya na cakuda nake yin gini. Bana kulle tallakawa sai dai na musu sawa in sun matso gare ni na tafiya. Da 'yar ɗaukakar ta ja ni duk inda na yi za ka ja na ta ce da ni ga mai zamani. Abokai sun baibaye ni na kasa ware masu sona da masu rusa mun gini. Idan na yi nan na kalli nan sai na shan take ba maganar na duba rabbana na yi tuni. Na manta da zamani ina Allahu ne kadai ina daudala babu gammo na yi doriya. To da farin jini ya ɗebe ni ina da saraba ni duba ga gatarin shin ko zai dashe. Na biya rayuwa da mata kullum a canja mota ganga in ta yi zagi za ta fashe. Bana fargabar kashe ko nawa ne idan ta ce domin duka damuwar su ni na ishe. Malamarin uba uwa ana gina duba 'yan uwa bana ma zuwa gare su duk kulliya. Kwanciya tashi zamani yana tafiya ta bangare na kwa ɗaukakar bata yau ƙasa. 'Yan matan da kewaye da ni sun guje ni sun birni na gudu suna mini zagon ƙasa. Abokan da na riga mutane sun bar ni sun ware gani ko wurin kwana na rasa. Hannuna bisan saman wuya na kai na dora shi na ta zabga kuka da idaniya. Sannan rayuwa ta mai juyi ina gani bashen yarda na iya gashi nan ta jike. A yau rayuwa ta zama bar tausayi gare ni ka gani sai ka ce a hauka nake. Kiran assalatu shi ina yasa na gane cewa wannan abun ashe mafarki nake. Nan sai na tashi na yi salati na roƙi rabu wannan abun ya fi mu gaba daya. To shi ne na tashi na yi ɗauri na anniya na ɗauwar raka domin rubutu na yau. Na miƙo ga Idris Hausawa da ya karanta dubban masoyana san za su jiyo. Masali irin yana wasu sauri dai su gyara in sun yi ko cikin ruwa za su iyo. Domin hali na kibru wannan na rabu ne ka daina idan ka yo shiga dilmiya. Rabu ka ba mu rai ka ba mu kyawu da zuciya idan ɗaukaka ta zo mu bar fariya. Sunan sai mu san da ɗaukaka ba a yin ɗagawa inda ta zo a yau tana tafiya. Ko ta kuɗi ko ta mulki ko ta fim da waka wani ko ilimi ta samaniya. Musan dai da rabu shi iya da nan madakata a mazam kyauta ne sai mu sha jarmiya. Allah ka shirya mana al'umman baki da amin.